wani wawan gwamna wai an zagi alqur'ani wai na cewa wai kowa lokacin da uwarsa aka haife shi wai ranar suna wai an masa. Ka je makaranta kai karatu, Allah raba ka da jahilci. A zagi alqur'ani ka zo kai ne dan bangan zagin alqur'ani, saboda kai ne wa dala ka tuba. Jama'a idan muka gano fa mutum baya tare da Allah ya ce shine Allah ko yana da Allah na biyu, kar mu jefa mu ƙuri'a. Wanda yake so a dafa da shi a jahannama ya je jefa masa. Na za da jahilci. Jahilci hauka ne. Ana karantar da Alƙur'ani kana wa jama'a hauka. Wani ba nufe da ya je samu Kanawa da yake mu a Kano ba kabilanci aka zaɓe shi gwamna sai ce shi gwamnatinsa banda ɗan izala wani mai zanzana. Don na zama da shi yanzu ba shi ne gwamnan Kano ba. Tuni! To wannan ɗin na yanzu an ce mun wai ya kafa dokar shan kayan maye. Ka san ko duk kayan maye aka ce wi ƙwaya tetalin waye tana da sarki fa. Giya kamar uwar laifi. Ba ma guje tun da haukansa yana shan giya. Da ya gaban nan da take tana sa ana abun kunya. Da ya tashi ba ma guje yawa giya kirari. Ya ce ba shan ki ba haƙurin zama da ke.